Tsoro ya kasu kashi uku: tsoron Allah, wanda yake da wannan ma'ana na alkhawf. Akwai khawfu azabillah, tsoron azaban Allah. Akwai khawfu firaqillah, tsoron rabuwa da Allah. Akwai khawfullah, tsoron Allah, wanda duka waɗannan suna tafiya ne gwargwadon maratibuddin salasa. Maratibuddin kwaya uku: al-islam wal iman wal ihsan. Waɗanda suke maqamul islam suna cikin khawfu azabillah, tsoron azaban Allah. Wanda suke cikin maqamul iman suna cikin khawfu firaqillah, tsoron rabuwa da Allah. Waɗanda kuma suke maqamul ihsan sune suke khawfullah, tsoron Allah, wanda su ba suna tsoron wuta ne ba, Allah suke tsoro. Wanda su ba suna son aljanna bane, Allah suke so. Su idan Allah Ubangiji ya ba su duk abinda in dai Allah ya yarda da su shikenan sun yarda kawai. Shine misalin fadin Abul Hasan Ash-Shadhali da yake cewa man ahabbal zuhura fa huwa abduz zuhur wa man ahabbal khafa'a fa huwa abdul khafa' wa man ahabba Allah fa sawa'un alayhi azharahu am akhfa. Wanda yake son bayyana, Allah zai bar shi yayi ta neman bayyana shi bawan bayyana ne. Wanda yake son Allah, wanda yake son ya buya ba a gane shi ba, Allah zai bar shi a boye shi bawan buya ne. Wanda yake son Allah to babu ruwansa, in Allah ya ga dama ya bayyana shi, idan Allah ya ga dama ya boye shi. Ma'ana abin da yake nufi shine tsoron azaban Allah wani abu ne daban, tsoron rabuwa da Allah wani abu ne daban, sannan tsoron Allah shi ma wani abu ne daban. Wanda kowa liyunfika zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah. Kowa yana tafiya ne gwargwadon makamin sa a gurin Allah.